ko abokinka ne kuna taɗi kaga ya shigo daga maganan addini zai yi maka wasa to kai masa gargadi ka nuna masa addini ya fi gaban komai ba a wasa da shi. Misali ya kama gemunka yana ja yana shegantaka to kamare shi ba ba gane ba ne ya san cewa sunan annabi yake kokari ya bata. Kun gane? Yawa ba wasa da addini. Mun zo duniya ne gabaki ɗaya don mu yi wannan addini. In duk wani abin da ka samu a duniya ba don shi ka zo ba, baka zo don cin abinci ba, baka zo don sa sutura ba, baka zo don sa abun hawa ba, ka zo ne don ka bauta ma Allah ka mutu ka tafi aljanna. Ci gaba. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah ce ban halicci mutum da aljanna face kawai su bauta mini, bana bukatan dukiya a wurin su ko wani arziki, babu, duka Allah ma arzikin a hannunsa yake. Don haka nan babu maganan wasa a addini. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Allah ce kuna zaton na halice ku don ku zo ku yi wasa a duniya ne, ba don ku bauta muku koma wuri na muku hisabi ba. Na halice ku don wasa. Saboda haka nan babu maganan wasa a addini. In aka zo maganan addini to kuma an zo ganuwar takewa. Ba maganan wasa, ba shegantaka, ba izgili, babu wannan. Duk wani abokinka da yake janka da wasa addini to ku rabu da shi. Shedani ne, mujrimi ne. Kar ku yadda ba wasa da addini. Kun gane wannan? Abinda muka zo duniya bautan Allah, kuma bautan Allah shine addini, shine shari'a, to ba wasa a ciki. Duk wanda ya mai da addininsa abun wasa to ka fita sha'aninsa. Ko ba ku gane ba ne? Ladina takazu dinahum lawan wa la'iba, wanda suka riki addininsu a matsayin abun wasa, abun wargi, abun iya shege, abun shegantaka, suna yi suna dariya, to karka yadda. Ko izgili ake yi kana gurin, misali wasu suna izgili da addini, to maza tashi, in baka tashi ba innakum idan. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. نعم. إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين. نعم. والكافرين في جهنم جميعا. wannan aya ta tabbatar da cewa masu izgili da addini kafirai ne, ko da suna sallah ko suna azumi ko suna zakka, duk mai izgili da addini kafiri ne. Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Lokacin da suke kutsa cikin ayoyi suna wasa, suna izgili, suna shegantaka, aka ce ka tashi ka rabu da su hatta yakhudu fi hadithin, har sai sun bar wannan magana sun koma magana ta gaskiya, to sai ka dawo ka zauna tukunna. innakum idan mithlu.